Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A darasinmu na yau zan koyar da mu yadda za ka rage wato ainihin wayanka shan data. To amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye da na sauke. To abu na farko da za ka zo ka yi a nan shi ne sai ka zo ka shiga cikin wato ainihin application na Facebook naka. Bayan ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka ya buɗe maka wannan fuskar kamar haka. Yawwa misali, kun kalla sau tari wani lokaci mutum zai shiga Facebook ko yana duba abu ko wani labari ko kana duba abu to sai ka ci karo wani lokaci da bidiyo. Sai ka kalla wannan bidiyon ɗin ba kai ne ka yi play nata ba da kanta ta fara motsi sannan kuma ba kai ne wato ainihin ka yi wato ainihin play nata ba. Yanzu misali bari mu nemi bidiyo kamar haka. Misali bari mu nemi bidiyo, yawwa. Yanzu misali kun kalla wannan ai bidiyo ce sannan kuma ba mu ne muka yi play nata ba da kanta muna zuwa kan bidiyon ɗin sai ta yi play. To darasinmu na yau zan nuna ma yanda za ka dakatar da wato ainihin yin wato ainihin ta yi playing da kanta. Sakamakon yin hakan ba ƙaramin shan data yake a wayan mutane ba, amma mutane da dama ba su san wato ainihin yadda za su yi wato ainihin dakatar da yin hakan ba. Yanzu misali bari mu nemi wata bidiyo mu kalla. Kun kalla wannan ma ai bidiyo ce muna zuwa kanta ba mu ne muka yi wato ainihin play nata ba da kanta sai ta yi wato ainihin ta ci gaba da wato ainihin ta yi playing ɗin kanta. To yanzu misali bari in nuna mana yanda wato ainihin za ku dakatar da wato ainihin wannan playing ɗin. Abu na farko da za ka yi a nan shi ne sai ka zo ka taɓa waɗannan madannai guda uku ga su nan bari in nuna mana su. Misali waɗannan madannai guda uku ga su nan. Bayan ka zo ka taɓa waɗannan madannai guda uku sai kawo maka wannan fuskar kamar haka, sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta setting and privacy nan kenan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa inda aka rubuta setting and privacy zai kawo maka wannan zaɓin kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta setting ga shi nan. Misali bayan ka zo ka taɓa inda aka rubuta setting zai kawo maka wannan fuskar kamar haka. Bayan ya kawo maka wannan fuskar kamar haka sai ka jawo ƙasa a hankali, yawwa. Sai ka zo wajen wannan zaɓin misali ga shi nan, nan kenan inda aka rubuta media ga shi nan inda aka rubuta media sai ka taɓa wajen. Bayan ka shiga inda aka rubuta media zai kawo maka wannan zaɓin kamar haka. Yanzu misali wajen wannan option ɗin wajen wannan wato ainihin alamar stick ɗin waɗannan ga su nan zaɓuka ne guda uku a nan bari in nuna mana su ku kalle su ga su nan. Misali ga su nan waɗannan zaɓukan guda uku kun kalla? To amma kun kalla stick ɗin yana cikin wato ainihin wannan na farko ne, wannan inda aka rubuta on mobile data and wi-fi kun kalla wannan alamar stick ɗin. Abin da nake so ka yi a nan shi ne wannan alamar stick ɗin inda aka rubuta on mobile data and wi-fi sai ka cire shi daga wajen sai ka dawo da shi nan inda aka rubuta bari in nuna ma inda aka rubuta never auto play videos misali nan sai ka dawo da shi nan wajen wannan stick ɗin. Misali sai ka cire shi a nan. Misali bari in nuna mana sai ka dawo da shi nan. Kun kalla? To ka kalla ya nuna change da zarar ka dawo da shi nan misali never auto play video to babu yanda za a yi bidiyo ta yi play a wayanka ba tare da wato ainihin kai ne ka yi play nata ba. Ta yadda misali yanzu bari in nuna mana. Kun kalla ɗazu a farko ai idan muka zo kan bidiyo da kanta take yin wato ainihin play ba tare da cewar mu ne muka yi play nata. Yanzu misali bari mu nemi yawwa to kun kalla wannan bidiyon ita ta farko. Kun kalla ɗazu ai muna zuwa kan bidiyon ɗin ta yi play ba tare da cewar mu ne muka danna ta yi play ba. Yanzu misali babu to yanzu duk wata bidiyo yau kun kalla wannan ma ɗazu muna zuwa kanta ta yi play ba tare da mu ne muka danna play nata ba. To yanzu duk wata bidiyo da za ka je ka hau kanta babu yanda za a yi ta buɗe ba tare da cewar kai ne ka play nata. Yanzu misali bari mu yi play ɗin wannan bidiyon. Kun kalla babu yanda za a iya buɗe sai dai mu ne muka taɓa shi. Yanzu misali kun kalla. To ta haka ne ake yi wato ainihin a rage wa waya shan data ta yadda wayanka za ta daina shan data. Yawwa kun kalla wannan ma bidiyo ne to babu yanda za a yi ta yi play ba tare da cewar kai ne wato ainihin ka yi play nata. Yanzu duk wata bidiyo da za ka je kanta ba za ta yi play ba matsawar ba kai ne wato ainihin ka wato ainihin taɓa alamar play ba. To ta haka ne ake bi domin ganin an rage wa waya shan data domin wannan abun ba ƙaramin shan data yake a waya ba. A duka a nan na zo ga ƙarshen wannan bidiyo da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku inda na yi kuskure kuma a gafarce ni.